barista gashi mun same ka idan za mu iya tunawa a kwanakin baya mun same ka bayan kotu ta yi hukunci na karar da aka kai dangane da zaben gwamna na jihar katsina kuma a lokacin ka ba da ababuwan da kake tunani a kai da kuma abin da ke iya faruwa a lokacin zan iya tunawa har ka yi mana bayani cewa bisa ga hujjojin da ita matai ta hiddu idan jam'iyyar pdp da ke kara ta ɗaukaka kara tana iya nasara to mun zo yanzu kuma mu kara cin da yake bincike ne ko akwai wasu ababuwa da za ka iya bayyana mana dangane da wannan ko ka kara nazarin wani abu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Na ji tambayoyin da kai amma na so ka ida. Na ce gaskiya ne, na ce in pdp ta ɗaukaka kara za ta yi nasara, amma ina son ku san matsayina fa. Matsayina ni lauya ne, dan apc ne, kuma mai kare hakkin bil'adama, kuma constitutional lauya ne. Lauya ne na tsarin mulki wanda ya karanci tsarin mulki ya fahimce shi yake aiki da shi. So na faɗi haka kuma na faɗi dalilan da yasa na faɗi haka. To na sa za ka man tambaya ka ce to gashi an yi appeal har ana ganin za a zauna ran talata, me nike gani? Kaga shine zan ma magana, sai in gaya ma ai ba sai na faɗi ma abin da nike gani ba, saboda abubuwa sun bijiro wanda suka tabbatar da abin da nike cewa. Tunda an duk ƙasar nan yanzu maganar da ake, wasu sun je sun kai ma wannan mai shari'a matan nan da ta yanke hukunci ta ce tabbas a rushe zaben masari kuma kai ya ƙara tsaya zaɓe. Yanzu duk maganganun da ke zagaya Najeriya an ce wasu sun je sun bata cin hanci, sun ƙoƙari kai su bata cin hanci don sun bata kuɗi $193,700, wanda da ta ɗauke su ta kai su ga hukumar tsaron ƙasa wato DSS ta kai masu kuma sun ansa, sun ba ta rasidi, ta faɗi wanda suka ba. Ga yadda majiya mu take da muka ji wannan, mu 'yan ceton al'umma mun kafa mutanenmu, mun shiga cikin ko'ina, mun shiga judiciary wato wajen masu shari'a, mun shiga siyasu, mun shiga duk inda fanni yake don mu gano wannan magana. To mun gane tabbas ne wannan matar wasu mutane sun je sun bata cin hanci don kada ta karanta wannan judgment nata. Ta zo kuma ta karanta, kuma kun ga inda babu kashin cewa in aka yi za a yi nasara, da ba abin da zai sa wasu su je su bata kuɗi don kada faɗi wannan. To wannan abin da mu muke nema yanzu mu gane, muke bincike. Kaga ta kai kuɗin nan DSS, an ga mana an kama wasu mutane amma an bada su beli. Sannan kuma sauran alkalan wasu majiya sun ce wasu su ma an ba su, amma ba mu da tabbas, muna bincike ne mu tabbatar. Don wani ma mai shari'a an ce garinsu aka bi shi aka kai mai kuɗin. To wannan duk ba mu da tabbas, amma bincike muke kuma za mu gano kuma za mu gaya ma jama'a. Saboda haka abun takeici mu wannan bincike da muke yi da muka. Kafin ka yi nisa ka ce wasu sun je sun kai mata kuɗi kuma an